ka dinga kallon rayuwa da idon basira, kar ka dinga kallon duniya da lissafinka ko lissafin waninka, ka dinga ɗaukar lissafin da Allah ya bayar akan duniya kana aiki da shi. Kar ka dinga yadda kake kallon duniya, kar ka dinga fasara duniya haka take. Wurare da yawa a Qur'ani sai ka ji Allah na cewa wala tagurrannakumul hayatud dunya, kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. To ina dai wannan ayan ta tabbatar mana duniya tana ruɗa ko? To sai ka yi kokari ka tantance meye ruɗin don ka kubutar da kanka daga ruɗin. Ita duniya gaskiyarta shine abin da Ubangiji ya bayani. Duk wani lissafi da ya fitar maka da wata amsa ba wannan ba, to ruɗi ne za ta ruɗe ka ne. Kar ka taɓa tsammanin wani abu da ka kulla. Manufar kawo ka duniya shine don ka bauta ma Allah, ka zo ka yi addini abin da ya kawo ka, ka saka wannan ya zama shine gaba ga komai a rayuwar duniya. Amma in ka biye ma mota ne, in ka biye ma waɗannan abubuwan, ran da za a kai ka kabari ma wata latest za ta fito. Haka ne ko ba haka? Ran da za a binne ka a ranar za a fara yayin wata mota. Duk abin da Allah ya halatta mana mu nemi rayuwa, mu yi duk abin da za mu yi mu nema, amma kar mu gabatar da shi akan lahirarmu. Kar ka yadda kama duniya shiga ruwan arne, kar kama duniya shiga ruwan arne. Ka bi ta sannu sannu, duniya shan gwate ake mata, gefe ake ɗiba. Kar ka kamfato da yawa, kar ka kamfato da yawa. Annabi ya ce la'ananniya ce a duniya mal'una, ka bi ta sannu sannu. Duk yadda kake ganinta da faɗi da kaza da kaza da kaza, ita fa duniya mana duk ka daina ganin wai a shato Bauchi, a shato Gombe, Najeriya, Ghana, ina da sauransu. Wallahi duniya a barka daga kai sai yan uwanka ta ishe ka. A dubi a duniya suwaye suka fi son ka, a ce matanka, 'ya'yanka, yayunka, kannanka, a ce ka yi rayuwa da su, wallahi ka dinga shiga matsala kenan, ko ba za ka shiga ba? Watan ita ce polisin ta ne yake dauke da matsalolin. In muna zaune ba wai ni ne mai matsalan ba kawai, ba wai kai ne mai matsalan ba, ita ma tana da matsala. Yanzu ba ka jin wata ran kawai ka tashi ka ji kawai kana jin haushin kowa. Haka ne yaran ma. Saboda ka ita za ka yi rayuwa ne gwargwadon abinda Ubangiji ya sauƙaƙe maka in kana son zaman lafiya. Amma in ka tumbatsa ka ce sai ka zama kaman wancan, ko sai ka samu wancan, ko sai ka nemi wancan, duk abinda za ka neman ba a hana ka nema ba, amma kar ka fifita shi akan neman lahiranka, kar ka fifita shi akan addini. Allah bai taɓa sukan mutum ya nemi rayuwar duniya ba, abinda yake suka fifita ta akan lahira. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya inna ha'ula'i yuhibbuna al-ajila alladhina yastahibbuna al-hayata ad-dunya 'ala al-akhirah. Shi Allah maganin da yake yi fifita ta, kaga mutum ya zunduma cikinta, ya zunduma cikinta. Za ka samu mutum ya shekara 40 karatu yake yi, tun da yake a duniya bai taba kwas na addini ko na shekara ɗaya ba. Ya gama wannan, ya shiga wannan, ya gama wannan, ya shiga wannan, ya gama wannan, ya shiga wannan, duk satifiket ɗin duniya ya haɗa, amma daidai da satifiket na ɗan firamare na addini bai da shi. Duk karatun da ka yi daidai ne, amma karka yadda baka ci kuma ƙur'ani ba, karka yadda baka ci addini ba, domin addinin shine dalilin kawo ka. Jama'a kuna fahimta? Idan kana so ka gane misalin, kamar jami'a ne, dan jami'a ya samu jami'a ya je fara karatu a jami'a, to ai a jami'an akwai programs da yawa ko, akwai kungiyoyi kaza ko, akwai abubuwa da yawa. To sai aka ce wannan shi a jami'ar shine kwararren dan kwallon su na kwando ko kwallon kafa. In jami'ar za ta yi kwallo, shi yake ci mata kwallo. Kuna jin in bai ci jarraba ba za a kore shi ba? Kaga idan ya mai da hankali yin abin da ba shi ya kawo shi jami'a ba, su jami'a in ka fadi a jarrabawa withdraw ne, ko kai kake ci musu kwallo, ko da a ce tun da shi yake ci mana kwallo ya dawo. Kaga ya bata lokacinsa akan abin da ba shi ya kawo shi jami'a ba. To idan kuma ya ci first class don baya cin kwallo, sai a kore shi. You see?
jama'a mun fahimta. To idan ka zo duniya in ka tsare abin da aka kawo ka don shi shine kai addini, to duk abin da Allah ya halatta maka je ka nema ribar kafa ne, ribar kafa ne. Amma kar ka yadda bin ribar kafa ya sa kuma uwar kuɗi jarinka ya kare. Jama'a mun fahimta. Saboda haka mu tsaya tsam mu yi addini tsakaninmu da Allah, mu tsaya tsam mu yi addini tsakaninmu da Allah. Allah ya sa mu dace.